Masu iya magana dai na cewa magana zarar bunu ce, a don haka duk kalaman da mutum zai furta kan iya zama sanadiyar gyara ko wargaza zamantakewarsa da iyalinsa. Abubuwa guda 10 waɗanda bai kamata miji ya dinga furtawa matarsa ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryenmu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun kawo muku wani shiri akan abubuwan da bai kamata miji ya dinga yi a gaban matarsa ba, wanda yin waɗannan abubuwan ke kawo matar ta raina shi. To yau ma ga shi mun kawo muku wani makamancin irin wannan shirin. A shirin namu na yau za ku ji irin abubuwan da bai kamata miji ya dinga furtawa matarsa ba. Masu iya magana dai na cewa magana zarar bunu ce, a don haka duk kalaman da mutum zai furta kan iya zama sanadiyar gyara ko wargaza zamantakewarsa da iyalinsa. Ga jerin wasu abubuwa guda 10 da ya kamata duk wani namiji ya guji furtawa matarsa su, saboda su mata ɗan ƙaramin abu kan iya sanya su cikin damuwa. Na farko, furta wannan kalmar ya rage naki. Mafi yawan mata ba sa son jin wannan kalmar. A wasu lokutan ma zai kasance kana hasashen yin wani abu, sai matarka ta baka shawara, ko dai kaza za mu yi ne. Faɗin ya rage naki na matuƙar ɓata wa mata rai, don haka maza a kiyaye. Na biyu, kalma ta biyu da take ɓata wa mata rai shine, ban iya tuna lokacin da na faɗi hakan. Haba yallaɓai, ya za ka faɗi magana kuma ka ce ka mance lokacin da ka faɗe ta? Yana da kyau mu tuna mata na da ƙoƙarin riƙe abubuwa a ƙwaƙwalwarsu. Faɗin wannan kalaman kan iya haddasa fitina a tsakanin mata da miji. Sai abu na uku shine, ban sani ba. Wasu lokutan ma tambaya kaɗan mace za ta yi wa mijinta, kawai amsar da zai furta mata shine ban sani ba. A rinka tauna magana kan a faɗe ta domin gyaran zamantakewar aure. Sai abu na 4 shine, ba komai. Wasu mazan na da ɗabi'ar yin burus da matayensu. Idan kuma matar ta tambaya ko lafiya, sai ka ji sun ce babu komai. To wannan ba ƙaramin tada musu hankali yake yi da kuma ɓata musu rai ba. Sai abu na 5 kuma shine, zan yi amma ba yanzu ba. Ba yanzu ba, to sai yaushe? Wannan kalmar ta ba yanzu ba kan iya ɗaukar tsawon lokaci mara adadi. Ina ma laifin ka sa lokaci kamar mako guda ko wata guda ko kuma shekara guda. Sai abu na 6, me kike yi tun safe? Wannan kalamin na bakanta ran mata. Miji zai fita wurin aiki ya bar mace da ɗawainiyar yara, sai ka ji ya dawo abu kaɗan sai ya fara faɗin me kike yi tun wayewar gari, amma baki kaza ba. Wannan shi ma ba ƙaramin ɓata wa mata rai yake yi ba. Sai abu na 7 shine, ɓace min da gani. Ma'ana, ki bar nan gurin kafin na buɗe idona. Idan rai ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Don kun samu rashin jituwa da matarka, bai kamata ka furta mata wannan kalma ba, wadda akasari da tsawa ake yin ta. Sai abu na 8 shine, kin fiye yin abu kaza ko baki taɓa yin abu kaza ba. Ƙorafi bai da daɗi musamman ga mace. A maimakon ka zauna kana kushe ta, me zai hana ka yi amfani da dubara cikin zance, sai ka sako matsala ɗaya ba tare da ka ɓata mata rai ba. Sai abu na 9 shine, ai duk laifinki ne, ko da kuwa laifin nata ne da gaske. Kamata yayi ka samu wata hanyar ankarar da ita domin ta gyara ko dan gaba.
Sai abu na ƙarshe wato na 10, kin fiye ƙiba ko kin fiye rama. Ka guji furta duk wata kalmar da kasancewa za ta ɓata ran matarka. Ko da kuwa tana da ƙibar ko ba ta da ita, ai ba abinda ya kamata ka rinka hantarar ta bane a kai. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa guda 10 waɗanda bai kamata miji yake faɗa wa matarsa su ba. Allah ya sa maza su gyara, amin.